Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Ban sanyo jalla Allah wanda yake yin taimako na. Dole ne in nemi ɗauki dan ya iya mun lamarina. Mai waƙar Hajji mun tare da Khadija a wagarana. Auren su na so da ƙauna kun shagali ango amarya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Ya Rabbana kai yau salati bin sama fifici ga kowa. Dan Abdullahi ɗana Ali da mazan da nake yabawa. Ahalinsa da masu habbai masu biya ba sa ɗagawa. Gaskiya suka zo su tsaida su suka yau yaƙi da garya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Mun tare da Khadija gunku na zo yau da bayani. Sun yi waka ta bikin ku duka ku saurara ku je. Hajji mun tare kai kulawa don kowa mata na da rauni. Gaskiya ku rike zaman ku kada ku yi sirki da garya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Khadija na zo da gare ki zan yi bayani ki biyayya. Tunda dai kin samu shaida abun jama'a ku kina da kunya. A zaman ku da ke da mun tare da jami'au kada ku yi musaya. Allah ya haɗa ku aure kar ku yi duban mai giyayya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Khadija ma ya kula da tsafta za ta da dodon gona aure. A cikin rai dai na shaka ga ki kina layin amare. Kin zamo mata ga mun tare amsa kira na karkuware. Hajji mun tare duba Allah kai yi tsiron haƙƙi na aure. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Haƙƙin talaci da sha sutura wajibi yana a kanka. In dai ka yadda cibi bai boyo rana ta wanka. Dole ne ni ma abin da yake baki na in faɗanka. Tunda an ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Sirri na zamantakewa kada ku dinga faɗa wa kowa. Don ku duk mai yaɗa sirri nora ina ɗaukar sawawa. Sanda duk ranku ya ɓaci baya ya zama kuna tunawa. Yau muna murnar bikin ku kun yi rawa ta ko ku juya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Alhaji mun tare ango ne na Khadija yana da kima. A idanun yan uwansa har da mutane na da girma. An yi shaidar halinsa to ba na kushe shi nima. Ke Khadija ki biyayya gona salada ki gidaya. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Zo mu zauna zo mu saba na da ana ta faɗa da gaske. Hakuri za ku yi da juna ango amarya sai ku warke. Ango Hajji mun tari gani da kaina sai ka miƙe. Wanda duk zai nemi zaki zai aje kurna. Auren sunna da daɗi alƙawari Allah ya kullo. Alhaji mun tare ango Khadija Mahe ce amarya. Auren